Shin me zai faru mutum ya sha giya? Assalamu alaikum, sunana Dr. Maryam. Ina kawo muku videos game da lafiyanku, so ku tabbata kun yi subscribing. Insha Allah muna so mu kai 100k a YouTube. Mutane da yawa suna shan giya duk da sun san illan shi, domin jin daɗi ko kawar da damuwa ko kuma nishaɗi a cikin jama'a. To shin mutum ya sha giya me zai faru? A likitance muna kiran giya ethanol. Idan mutum ya sha giya ko ethanol yana zuwa ciki ne ko hanji a wajen ne jikin mai yake absorbing din shi ya shiga cikin jini. In giya ne ya samu ya shiga cikin jini yana wucewa direct hanta ne. To hanta mu shine yake da babban aiki a gaban shi. Hanta mu ne yake daukan giyan nan ya karkarya shi ya maida shi abin da jikin mu zai iya fitarwa. Hanta mu yana da wasu important enzymes guda biyu da suke karkarye wannan alcohol din wato giyan nan. Enzyme na farko shine alcohol dehydrogenase. Wannan shine yake mai da ethanol din nan wato giya wani abin da muke cewa acetaldehyde. To wannan acetaldehyde din fa poison ne. Amma luckily hanta mu yana da wani enzyme kuma daban da muke cewa acetaldehyde dehydrogenase da yake karkarye wannan acetaldehyde din ya maida shi acetate. To jikin mu wannan acetate ne yake iya dauka ya karkarya ya mai ruwa ya fitar. To matsalan da ake samu shine wannan ethanol din idan ya je hantan nan jinin da sauri yake wucewa. To hantan baya samu ya karkarye gaba ɗaya giyan da mutum ya sha a lokaci daya. Sai jinin nan ya je ya yi ta dawowa tukuna kafin hantan ya samu ya karkarye gaba ɗaya ya fitar. To matsalan shine kafin jinin nan fa ya zagayo hantan nan sai ya bi ta kwakwalwa tukunna kuma a wajen alcohol wato giya yake aiki. Kwakwalwan mu suna da kwayoyin halittar da muke kiran su neurons. Waɗannan neurons din suna amfani da wasu chemicals ne su yi communicating da juna. Akwai chemicals kwaya biyu da zamu yi magana a kai. Su ne glutamate da kuma GABA amma na butyric acid wato abin da muke cewa akwai GABA. Shi glutamate din nan shi neurons din suke amfani da shi su yi exciting sauran neurons din su yi communicating. So kwakwalwan mu yana amfani da glutamate din nan wajen memory wato tuno abubuwa da cognition gane abubuwa da kuma mood din mu. Shi kuma gaban nan abin da muke kira inhibitory neurotransmitter kenan. Wato kwakwalwan mu shi yake amfani da shi yayi calming me down misali wajen kwantar da hankali. To abin da ke faruwa shine in giyan nan ya je kwakwalwa yana zuwa ya ƙara aikin wannan gaban ne kuma ya rage aikin wannan glutamate din. Sannan banda wannan yana zuwa ya ƙara levels din wasu chemicals da muke kira dopamine, serotonin da endorphins. Waɗannan su ne suke bada pleasure wato irin nishaɗi ko wani high da mutum yake ji. Kwakwalwan mu akwai bangare kala-kala. Idan giyan ya je inda muke cewa cerebral cortex yana zuwa ne ya sa mutum ya zama relaxed, mutum ya zo ya manta abubuwa, ya zo ya kasa magana ko tunani da kyau. In giyan ya je wani bangare da muke kira prefrontal cortex yana ja wani abu ne da muke cewa loss of inhibition. Wannan shine abin da normally zaka ga wannan bai kamata ba ka daina yi, zai je cire maka abin da yake hana ka yin abubuwan da bai kamata ba. So ba za ma ka iya telling difference between right and wrong ba. Ba bambancin ka da yaro komai ma zaka iya yi. In giyan ya je wani bangare da muke kira amygdala ko nucleus accumbens zai iya sa mutum ya ji wani high, ya ji wani irin dadi ya kama shi. Giya zai iya zuwa cerebellum bangaren kwakwalwa da yake taimaka ma coordination din wato inda mutum zai iya tafiya straight. Sai ka ga mutum idan ya sha giya ya bugu baya iya tafiya straight sai ya rinka staggering yana haka kamar zai fadi. Giya zai iya zuwa hypothalamus ko pituitary din mu ya je ya wargaza hormone da mood din mu. Sannan giya zai iya zuwa medulla oblongata din mu ya sa mutum ya gigice. To waɗannan abubuwan za su ta faruwa da mutum ne har sai hantan ya samu lokacin ya cire gaba ɗaya giyan da ke cikin jini tukunna. Kuma waɗannan abubuwan da mutane suke ji shi ne dalilan da yake sa mutane suke shan giya duk da sun san illolin giya. Matsalan shi ne in kwakwalwan mutum ya saba da haka zai zo ya ce kullum kana shan giya kana saukar min da glutamate levels ina to na san me zan yi. Da ke Allah ya halicci kwakwalwan mu da wayo sai su ce to na san wannan zai sha giya yanzu abin da zan yi kafin ma ya sha giyan bari in ƙara levels ɗin wannan glutamate ɗin so da in ya sha wannan giyan ko da glutamate levels sun nan za su sako ba za su sako sosai ba. To fa in yi haka akwai matsala domin dole fa sai mutum ya sha giyan kuma yanzu zai ji daidai. Saboda yanzu kuma wannan glutamate levels din da suka yi sama saboda kwakwalwanka yana tunanin zaka zo ka sha giya daga baya za su iya sa mutum ya zama very irritable very anxious mutum ya kasa zama waje daya jikin shi yana mishi wani iri baya iya bacci mood din shi ya zo ya canja. Hakan zai sa mutum ya ji shi fa in bai sha wannan giyan ba kuma ba zai dawo daidai ba. So dole haka mutum zai koma ya rinka shan giya domin ya sako da glutamate levels din nan yayi rising wannan GABA levels din matsalan kenan. Kuma haka zai iya jawo dependence. Mutum ya zo ya zama alcoholic baya iya komi sai ya sha giya. Sannan wahalar mutum fa bai kare a wajen ba. Bayan hanta ya gama cire gaba ɗaya giya a cikin jini, mutum kuma zai iya zuwa ya samu hangovers. Wannan wani masifa ne da mutum yake shiga wani damuwa bayan giyan ya gama fita daga jikin shi musamman da safe. Mutum ya zo ya ta samun headaches, ciwon kai ko ma mutum ya zo ya ta amai kamar wani mara lafiya. Ana tunanin haka yana faruwa saboda waɗannan dalilan ne.
daya saboda dehydration. Giya yana da wani effect a jikin mutum da ake kira diuretic effect. Yana nufin giya yana sa mutum yayi ta fitsari yayi ta fitsari. Haka zai iya jawo dehydration, wato ruwan jikin mutum ya ragu. To ana tunanin haka yana iya contributing to wannan hangover da mutane suke samu sun sha giya amma dai ba a gama tabbatarwa ba. Na biyu, wannan acetaldehyde din in kun tuna, ba mun ce ethanol a liver wato alcohol yana ana karya shi bane kuma acetaldehyde kuma wannan acetaldehyde din poison ne. Sai wani enzyme acetaldehyde dehydrogenase yazo ya karya ya mayar acetate abinda jikin mutum zai iya fitarwa. To idan mutum ya sha giya da yawa waɗannan acetaldehyde din za su iya taruwa su ci ƙarfin wannan enzyme din da muke kira acetaldehyde dehydrogenase. So idan acetaldehyde din nan suka taru za su iya jawo toxic effects a jikin mutum kamar fuskar mutum yayi ja wannan afi gani a turawa ko kuma dai mutum ya ta ciwon kai da su vomiting din nan aman nan. Sannan na uku akwai su substances din ake ƙarawa giya kamar su methanol shi ma hata ya kakkarya yana iya mayarwa formaldehyde which shi ma wani poison din ne daban. Duk haka suna iya contributing to hangovers din da mutane suke iya samu in sun sha giya. Za ku dauka wahala a nan ta kare ko? To a'a, banda duk matsalan nan, giya yana bala'in kashe hanta. Da ke in mutum ya sha giya, hantan yana focusing akan wannan giya ne domin ya kakkarya ya fita, sai ya manta wasu ayyukan da ya kamata shi ma ya yi. Kamar kakkarya kitse, waɗannan ƙwayoyin kitse ɗin da muke kira fatty acids sai su taru a cikin hantan, su sa hantan ya taru da kitse, abinda muke kira fatty liver. Matsalan haka zai iya jawo hepatitis, ya zo ya kashe hantan mutum. In hantan mutum ya mutu kuma is another problem. Na biyu, giya yana tara acid a ciki, ya zo ya yi worsening. Ulcer idan mutum yana da ulcer sannan zai iya jawo wani condition da muke kira gastroesophageal reflux disease wato GERD kenan. Hakan shi ma yana zuwa ne kamar ulcer. Na uku, shan giya yana iya jawo pancreatitis. Pancreas wani organ ne a cikin cikinmu da ke taya mu digesting abinci in mun ci. Sannan pancreas ɗinmu ne ma yake sake insulin in mun ci abinci. Kuma masu diabetes wannan matsalan insulin ɗin suke da shi daga pancreas. So idan mutum yana shan giya zai iya zuwa ya jawo mu kashi wani matsala da muke cewa pancreatitis. Wannan pancreas ɗin ne kamar yake zuwa ya ji wa kanshi ciwo ya zo dai shi ma wani matsala ne daban. Na hudu, giya yana worsening gout. Gout wani ciwo ne yayin da uric acid wato product ɗin da idan jikinmu ya kakkarya DNA yake yi. To shi wannan uric acid ɗin yakan taru ya je ya saku a cikin joints ɗin mutum sai kaga irin kamar babban yatsan mutum ya girma ya kumbura yana yi wa mutum ciwo. To giya yana iya ƙara wannan ciwon. Sannan confirm giya yana making BP worse masu hawan jini kenan. Yana worsening diabetes masu ciwon suga. Yana iya ƙara ma mutum risk ɗin heart attack da kuma ciwon zuciya. Duk fa wannan abubuwan da muka yi bayani ɗan ne daga cikin matsalolin giya. In summary dai, a sha ruwa kar a sha giya.